Ya sun sai harba. Mai ɗauka tana ajewa kariya ci zaɓe. Kina yi sosai? Saboda raka? Wani dole ne? Kinji? Tsakanin ki gata. Ya sun zai harba. Mai ɗauka a tana ajewa Buhari ya ci zaɓe. Kina yi sosai? Alonzirin gidimin gyaran Allah kware mata albarka. Na yi kyau? Saboda Allah? Zan fito daidai? Kina yi sosai? Alonzirin gidimin gyaran Allah kware mata albarka. Na yi kyau? Saboda Allah? Zan fito daidai? Kinji? Tsakanin ki ga Allah. Ya sun sai harba. Mai ɗauka a tana ajewa kariya ci zaɓe.